Yawwa Sani Buroda waƙe mana maganin kukanmu Alhaji Musa Haruna Uzuri ɗan takarar ciyaman ɗinmu na Silaja na gobe da yardar Gatari. Kwana da yawa. Kwana biyu. Lafiya lawa. Rabona da kai tun da muka je kamfen. Wajen kamfen ɗin Honorable Musa Haruna Uzuri to kamfen ɗin wa zan je. Ai in dai ka ganna bangaren harkar siyasa. In dai a garin Silaja ne. To bari gaya maka. In dai ba kamfen ɗin Honorable Musa Haruna Uzuri ba. Honorable Musa Haruna Uzuri. Ba inda to ba inda za. Albishirinka. Wurin wa zan je. Dan fita mai ɗaki na take cewa an kira su ya raba musu keken ɗinkuna. Ya raba kekunan ɗinki. Kuma ya raba. Kuma ya ba da jari. Ka duba irin wannan abun alheri da wannan rabin da ta shimfiɗawa. A haka ma fa bai hau kujera ba. Ina ga ya hau kan kujera me kake ganin za a yi. Wannan haka yake. Kana ji? Ita mai ɗaki na ta ba da sako ta ce ai masa gaisuwa. Ai barin gaya maka. Ai mai abu kaɗan shi yake ake masa gaisuwa ya gani wa yake amma wannan rabin shi ai dungurungun ne aihuwa da hannu. Wannan haka yake. Hannun dama ne ka raba ka ba. Katangan gishiri kowa ya jingina da kai sai Allahu akbar. Mutawallan alheri. Yawa. Ina za ka alheri. Ina ka tsaya alheri. Yawa. Zuwa saki ba su da lafiya alheri alheri. Majinyata alheri. Mai waɗin kuɗi yana mota. Ai shi wancan dan idi da yake da matakin iko ma a hannunsa ai. Ko buhunin ko buhun gishiri bai rabar ba. Wannan haka ballanta ma sai mu dinga tafiya da makaune dosi. Ba zai yi. Kai wata ran alayi zamu je. Ballanta ma ya je ba. Wannan haka yake. Saboda haka mu yanzu garin su da ya ba mu da cikakken dan takara da ya wuce Honorable Musa Haruna Uzuri. Mata wallan alheri. An fa yana tafiya a mota waɗin kuɗi yake. Ai aljanna mai musu yadewa. Shi ba a tarihinsa ma fa babansa saboda tsaban alheri ko bacci yake zaka ji numfashinsa nan a ba su. Wannan haka saboda alkhairi. To ai ka dai ka san an ce juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba. Wannan ni ta daga talata na gano ta. Ai wannan rabin kawai ya kwantar da hankalinsa. Wannan rabin ai today ko Silaja local government na you na the best chairman of the local government. Silaja Musa Haruna ka san turancin na kama ne ɗaukin maza. Duk ba damuwa tun da sun gane. Madalla. Ni ma zan je akwai wayan da zan je in kai musu fasta. Saboda a ci gaba da manna. A ci gaba da manna. Ko ina kwararo da sun. Kware kuwa. Ai mun za mu so mutum dan Allah muke son sa. In aka ce in za ka so mutum ka so dan Allah ka kiji ka kiji. Wannan haka yake. Amma kaga dan baballe. Wannan azabin da muke ciki a wannan ko gishiri bai ba. Ko gishiri bai. Ai ko magi bai bayar ba. Ka gani? Ai dan tsiyani bai gaji arziki ba. Mai ina. Amma mu yanzu muka yi dacen amarya. Ga dacen ango. Silaja za ta ango. Da Honorable da Musa. gaure da amarya na ga maka mai alkai. An gama. Bari tafi. Nagode. Yawwa. Zan je gurin Hannatu. To.